Jawa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. La Uga Ahmad. Ya je kashi. Ya je kashi kuma? Wannan gaskiya ne. To kai ya sunanka? Suna na Sele Salamu Salihu Salamu da Sale. Wannan sunan naka ai yayi yawa. Dalilin yawan wannan sunan ranar suna na raguna 20 aka yanka. Funka! Yana da lafiya kuwa? Ai ya tsadau. Continue. Dakata. Ai oga ya ce duk wanda ya zo da bukata biya mai. Nope. Da haka me bukatar ku? Ok, to Alhaji ne ya turo mu. Wannan yaron ka gane? Ina so ka auna shi, ka faɗi yaji nawa ne zai ishe shi, sannan sai a baka kuɗi ka sayo yajin da kuma kuɗin aikin naka sai ka dinka mai. Wani yaro ne? Yaro ne. To, yaro dan maka. An gama. Kamar dinki mai kyau ka gane? Karka damu. Har Amerika na je na yi dinki. Karka damu. Riga yadi 8. What? Wando yadi 9. Kai sai ka ce da ka dinka ba san mudi ba gan shi bane. Za a mai gajeren wando da hula ne ko kai haka? Ina ganin mahaukaci ne da wannan sai Kai ne mahaukaci. mahaukaci kuma in kamun leni ni zan tattaka ka ka gani ban san leni Ya kuri. kamun leni zan tattaka ka ina gaya ma yawa na gaya ma makuna Ya kuri. Kai wannan da na tanka mai in ya buge ni sai da a kwashe ni da ambulance.